A cikin wannan tasha tamu, tashar Masoya, za ku dinga samun zafafan labarai masu ban dariya, masu ban nishaɗi, kai har ma ba su ban al'ajabi. Taken labarin namu na yau shine son zuciya. Wani saurayi ne ya je wajen budurwar shi da daddare domin shira. Zuwan shi ke da wuya, suna cikin shira sai ruwa ya tsinke. Ruwa yake zuba kamar da bakin ƙwarya. Ya rasa yadda zai yi, ya fake a ƙofar gidan. Ruwa zuba yake, ruwa yake ɗaukewa. Gare duhu yake, gashi kuma ruwa yake tsayawa. Wannan budurwa ta rasa yadda za ta yi. Kwatsam suna cikin shira sai babanta ya kwala mata kira. Ta amsa kiran babanta ta shiga gida. Sai babanta ya ce mata, ki je ki gyara ɗakin baki domin ki sa wannan saurayi naki ya kwana anan. In Allah ya kai mu safiya sai ya tashi ya tafi gida. Bayan yarinya ta gama kintsa ɗaki, fitowar take da wuya sai ta nemi wannan saurayi ta rasa. Wai ko kun san dalilin ɓacewar wannan saurayin? To ku biyo mu ku sha shira. Ana tsaka da cikin neman gogon naka, kawai sai gashi nan kwatsam ya to. Rabe-rabe ruwa ya masa mugun duka, sannan kuma da wani abu a cikin leda a kunshe. Da ganin haka sai budurwar nan ta ce mishi, ya aka ka bari muna ta neman ka, gashi nan ka dawo ruwa ya maka dukan tsiya haka, ina ka je? Buɗar bakin gogon namu kawai sai ya ce, ai daman da na ji baba ya ce ki gyara min ɗaki, to shine na garzaya gida, daman ina da wani bargo shine na je in ɗauko shi, saboda irin wannan sanyin asubahin nan, kin san irin wannan sanyin asuba sai da bargo. To masoya, wai shin in ke ce budurwar nan, ko kuma in ƙanwarka ce, ko kuma in ƴarka ce ta yi gamo da irin wannan saurayin, dan Allah wannan mataki za ku ɗauka a kan shi? Allah ya sa mu dace. Mu haɗa comment section.